nake in kai shi 260. Muna ta nawa ne yanzu fatara? 260 muke yaro. Kai tafiya. Rike da kyau kai iska ta cizgo ka. Kai ya kai ga mu magana ne muna baya. Kai wata jiha ne na wajen wannan jihar Jigawa kenan. Kai a can sama. Ga baby. Kai. Hai. Kin kauce na suna wani abu. Wannan hannun Lado ya cinikin tumatir. Kai abu auki a nan yi tare da ana tumatir. Barin taka tumatir yawa. Kai. Tafiya mun tafi mun. Gayi wallahi kunya ku nake ji ni ko kallon kuma ba zan ba. Sai kun taho. Ba sai kun tafa ba mazaje yayi da kyau. Gayu. Tafiya mu tafi to. Kai gudu fintin ka wani mai karamin mashi din ba. Tayar wani ce ta fita. Ayya shi ma mun Alquran tayar wani ce. Ba kan wadaka mu ta kafa. A da yanda kika muna tare da ke. Kai banza wata gila ya da gargaɗe yanzu ne tayar nan ya dade da mutuwa. Wallahi jima da mutuwa ina ga tayar ka ta fita sai ta Allah. Kai sai ya da tafiya mu tafi. Ina nan tare da ke. Ba. Wani ƙara gudu daga tayar tana ya mu. Wallahi Allah sai kin taho. Kin taho. Da kyau. Aikin banza. Ai da Allah ya mana shiru. An ta mu ce. Alquran ta mu ce saka fa duki saka fa. Rike ni da kyau. Rike ni.